Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi bayani za mu koyar da yadda ake samun da lafiyar kullum. To, haka kazalika za mu koyar da shi yanzu. Abinda muke bukata kawai ka danna mana alamar subscribe da liking domin hakan shine zai ba YouTube kwarin gwiwa su rika yada mana bidiyon mu. Dan Allah dai kai bako ne in ka zo sai nan ka danna alamar kararrawa wato subscribe in bar in shiga in nuna muku inda kararrawa take. Misali ka ga nan kan channel din mu ne sai ka taba wannan subscribe. Kana taba wannan subscribe din shikenan mun gode. Yanzu zamu tafi kai tsaye mu koya muku yanda ake amfani da application din da yanda zaka dauko shi da yanda zaka yi amfani da shi ka samu kuɗin. Kai tsaye sai mu tafi. Da farko dai zaka shiga cikin Play Store ɗinka. Zaka shiga ka nemo ina Play Store ɗinka. Kun ga gana mu Play Store ɗin nan anan. Zaka taba shi. Ka taɓa Play Store ɗinka ka gansa nan. Yana real money answer. Mu muna da shi kai in baka da shi zaka yi downloading ɗin shi a nan Play Store. Sai ya buɗe zai kaga yanda ya kawo mu haka zai yanda ya kawo mana haka zai kawo mu haka sai ka taɓa open. Kana taɓa open ɗin nan abinda zaka yi zaka jira shi zai buɗe. Zaka dan bashi lokaci. Ya danganta da yanda wayanka take da network. To yanzu kaga mu already mun riga mun yi register. Za mu dawo haka misali yanda kai ma zaka yi mi mu fita mi log out in muka log out sai mi kaga za mi log out to bari kaga yanzu in kai ba member bane in zaka yi register zaka yi register in kuma kai already new member ne shine nan zaka taba zaka yi register in kuma already kana da account shine zaka shiga email ɗinka yanzu bari mu shiga da email ɗin mu sai mu fara kaga email ɗin mu ya hau kai already da mu muna da shi sai mi login kaga ya ƙara dawa da mu sai ka zaba akan abin da kake so kai in akan siyasa ne ko general knowledge ko waye haka dai gashi nan ko technology ko geography ko sport yanzu mu bari mu shiga sport kaga mun shafi sport zaka zaɓi wanda kake so easy or medium or hard sai mu shiga easy misali to kaga abin da ta kawo mana who was the main goalkeeper 2002 for Juventus sai ka zaɓa misali bari mu ɗauna farko sai ka yi submit kaga mun ci an samu daidai ne sai ka taɓa ne kan ƙara tambayar ka team ɗin da ya ci premier a 2002 zuwa 2003 sai ka taɓa ka ce Manchester kana ƙara yin kaga ya ce mana answer ba daidai ba ne bai mu tafi ne scoshin sori a haka kana yi inda za ka je ka ga talan ka wanda ka tara in dai kana amsawa daidai kana amsawa za ka ga inda ka tara talan ka yanzu bari mu je ka ga a inda account ɗinka za ka gan shi ka ga ka ansa ɗaya ba ka ansa 69 ba ka ga abin nan komai ya yi ma za ka dawo home page ɗinka in ka dawo sai ka taɓa sai ka shiga nan ka taɓa profile ɗinka kana taɓa profile ɗinka ka ga inda zai kawo ka kaga ina ɗinka inda zaka samu kuɗinka to kaga mu da yake bamu an sa ko ɗaya mu bamu daidai ba kaga inda ya sa mana available balance ɗin mu 00 ga gurin da ake withdraw na kaga maximum zaka yi withdraw ɗin dala 10 ne to in dai kana yi zaka riƙa tara dalar ka a hankali maximum ɗin withdraw ɗin su dala 10 ne a hankali ka riƙa amsawa zaka amsa question ne kala kala ga na entertainment ga na sport ga general knowledge ga political ga technology geography to wanda kake so entertainment ne zaka shiga zaka zaba easy ka zaba answer da kake so ga shi kala kala zaka gansu ka zaba wanda kake so duk wanda kai shikenan zaka ci gaba da samun dalaka to dan Allah duk wanda yake bako a wannan channel din ya danna mana alamar subscribe ya danna mana alamar subscribe kuma ya danna mana like domin hakan shi zai bamu kwarin gwiwa na kawo muku sababbin bidiyoyi wanda mutum zai tara kuɗi cikin sauki da ma yanda zaka yi amfani da wayanka da ma yanda zaka yi amfani da computer ka dan Allah duk wanda ya zo channel din nan ta mu ya danna mana alamar subscribe mun gode sosai.